Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na safiya ta Talata za ku ji cewa yanzu haka ana ci gaba da aikin ceto har cikin dare a Colombia bayan da girgizar ƙasa mai ƙarfi ta kashe akalla mutum 130. Rasha da Ukraine sun ci gaba da kaiwa juna hare-hare ta sama cikin dare, lamarin da ya kai ga mutuwar mutum 6 a birnin Zaporizhia tare da haddasa gobara a wani gidan ajiyar kaya. A jihar Borno, Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula da iyayen yaran nan 'yan makarantar Musa da aka sace a yankin karamar hukumar Askira Uba kusan wata uku na nuna ɓacin ransu kan yadda gwamnati ta kasa ceto yaran har yanzu. Yara ne 'yan ƙanƙani, an yi garkuwa da su a rana ɗaya da yaran da suke Oyo. An samu sakewan yaran da suke Oyo sun koma gida kuma sun koma bakin karatunsu. Menene bambancin yara da suke Oyo da yara da suke Borno State? A ƙasar Algeria ta tallafa wa maƙwabciyarta Niger da wasu jirage da kayayyakin yaƙi don ƙarfafa yaƙi da matsalar tsaro da Niger ɗin ke fama da ita. Tsawon kilomita da ke tsakanin iyakan Niger da Algeria wanda ya kai kusan kilomita 1000 ba yiwuwa ƙasa guda ta iya tabbatar da wannan tsaro. Dole sai an haɗa ƙarhi da ƙarhe. To za a ji waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin shirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Talata, wanda a cikinsa za a ji cewa ana ci gaba da aikin ceto har cikin dare a Colombia bayan da girgizar ƙasa mai ƙarfi ta kashe akalla mutum 130. Rasha da Ukraine na ci gaba da kaiwa juna hare-hare ta sama cikin dare, lamarin da ya kai da mutuwar mutum 6 a birnin Zaporizhia tare da haddasa gobara a wani gidan ajiyar kaya. A Najeriya, ƙungiyar fitattun mutanen nan 100 da aka fi sani da G100 ta kira wani taro don haɗa kan 'yan takarar shugaban ƙasar na hamayya a zaɓe mai zuwa su dunkule su tsayar da mutum ɗaya don kawar da shugaba Tinubu da jam'iyyar APC daga mulki. To anya kuwa kan 'yan hamayyar zai iya haɗuwa? Mun imani cewa shugabannin nan namu sun la'akari da halin da ƙasar nan take ciki, kuma za mu iya shawo kansu, kuma su kansu sun fahimci cewa su ma suna neman mafita, ba jama'a ne ba kawai. To a wasanni ko bayan da kamar ta waje da Najeriya da gasar ƙwallon ƙafar mata ta cin kofin Afirka, ko ina makoman Najeriya game da damar zuwa gasar kofin duniya? To yanzu dai tunda Super Falcons ta yi rashin nasara, za ta je playoff kenan da ita da Afirka ta Kudu. Idan ta samu nasara za ta kasance ɗaya daga cikin wakilai na nahiyar Afirka. In ya so sai ta je su haɗu da waɗansu nahiyoyi, ba wai daga Afirka ta Kudu shi kenan ba. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da kuma Niger, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wata kotu a Siriya ta yanke wa tsohon shugaban kasar Bashar al-Assad hukuncin kisa bayan kama shi da aikata laifukan yaƙi. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutum fiye da 160 a girgizar kasar da ta afku a kasar Colombia yayin da ake ci gaba da aikin ceto. A Najeriya, hukumomi a jihar Kebbi sun tabbatar da mutuwar wasu 'yan bindiga yayin musayar wuta da jami'an tsaro. Waɗannan barayi ne waɗanda suka fito mana ta ɓangaren Zamfara, kuma sun yi wani gangami ne wanda Allah ya ƙaddara jami'an tsaronmu da ke yankin Makuku suka tare su kuma suka yi bakin wayansu wanda ba su samu nasara abin da suka so su yi ba. A jamhuriyar Niger, sama da matasa 2,500 da kasashe 10 na Afirka ke ci gaba da musayar shawarwari a wani taro da aka shirya domin lalubo irin gudunmawar da za su iya bayarwa domin ci gaban yankin Sahel. Don wanga taro ya kama mana kamar wani dankon zumunci na gama hankalin matasa don saboda ci gabansu bisa kan aiki, bisa kan zaman lahiya. Kenan a nemo hanya inda za su ɗauki nauyin kansu, su taimaka ma al'ummansu, kuma su taimaka ma ƙasa saboda ci gaban ƙasashenmu.
To za kuma mu je jihar Oshun inda ake ci gaba da shirye-shiryen zaben gwamnan jihar a ƙarshen wannan mako, amma farko sai Zubairu Ahmad ya karanto labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da kuma Niger, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji cewa yayin da adadin mutanen da suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a Colombia ya zarce 200, wani da ke ƙasar ya yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da ake ciki. Yanzu dai ana ta ceto jama'a, ana ta fito da mutane, ana neman da za su samu su yi bacci wanda gidajensu ya samu matsala, kuma gaskiya ya taba gidaje sun fi 1,500. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan mata fiye da miliyan 2 aka hana samun ilimin sakandare a Afghanistan tun bayan dawowar gwamnatin Taliban. A Najeriya, ƙungiyar kwadago da ta ma'aikatan jiragen sama na ƙasar sun dakatar da tashin jirage a Abuja da kuma Legas sakamakon tsinduma yajin aiki kan hana wasu ma'aikatan jiragen sama na ƙasar shiga ƙungiyoyin kwadago. In kana cewa kada su yi ƙungiya, kenan akwai haƙoƙinsu da aka tauye, kuma ina mai tabbatar miki dole ne a basu su kafa wannan ƙungiya a duk wanda ta shafa, sai dai ya haƙuri a mu ga abin da lokaci zai yi. To za kuma mu ji kiran da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ta yi na neman a kama Sheikh Yahaya Jingir kan kalamansa na baya-bayan nan, amma duk sai bayan Zubairu Ahmad ya karanto mana labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu mu barkanmu da wannan safiya ta Talata. A zangonmu na farko na watsa shirye-shirye daga nan sashen Hausa na DW. Mun daga haiwa ke muku sallama da fatan an waye gari lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. To a cikin shirin bayan an sha labaran duniya za mu je kasar Chadi inda a daidai lokacin da kasar ke bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai. Shugaba wato Muhammad Idris Deby Itno ya yafe wa wasu fursunoni amma kuma da sauran cece-kuce. A Jamhuriyar Niger sakamakon hadari da manyan motocin bas da aka samu a baya-bayan na gasar. Hukumomi da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ci gaba da faɗakar da matuƙa manyan motocin muhimmancin kiyaye dokoki domin rage asarar rayuka da ake gani. Akwai magarin wasu batutuwa ciki har da ƙoƙarin yaƙi da cutar zazzabin malaria a duniya, musamman ma a nahiyar Afirka. Da ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. DW labarun duniya. Firaministan Isra'ila ya bijirewa shirin Gaza sakamakon matsayar da shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauka. Jamus za ta ƙara ƙarfin rundunar wato dakile jirage marasa matuƙa bayan lamarin da ya faru a Leipzig. Takaddama ta ɓarke kan makomar dubban bakin haure a yankin Ceuta. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu saurare Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa tare a shirye-shiryen da muke kawo muku daga sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A jerin abubuwan da muka yi muku tanadi za a ji cewa Majalisar Dokokin Turkiyya ta gabatar da daftarin doka mai sarƙaƙiya da ke neman ba wa ƙungiyar Kurdawa ta PKK damar shiga gwamnati in sun ajiye makamai. Za a ji abin da dokar ta ƙunsa. A Najeriya, kusoshin 'yan adawa na yunkurin sake dunkulewa wuri guda domin tunkarar zaben 2027. Za a ji ƙarin bayani. Muna tafa da shirin siyasa da shirin lafiya jari sai ra'ayoyinku, amma yanzu ga Salihu Adamu Usman zai fara da labaran duniya.
DW Labarun duniya. An yankewa tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa. Lebanon ta zama ƙasa ta farko a gabas ta tsakiya da ta soke hukuncin kisa. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da kisan 'yan sanda 10 a Artabu da 'yan bindiga. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare a zango na uku kuma na ƙarshe a yada shirye-shiryen da muke kawo muku daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A jerin abubuwan da muka yi muku tanadi za a ji martanin da ya biyo bayan yankewa tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa a bayan idansa. A Najeriya kuma shugabannin addinin Musulunci da Kirista sun gudanar da taron koli kan wanzar da zaman lafiya. Wannan labarin nema jigon shirinmu na yau. Idan muka je jamhuriyar Niger kuwa gwamnatin ta yi garan bawul ga dokar tsarin masarautun gargajiya da za a ji ƙarin bayani a kai. Amma yanzu za mu fara ne da labaran duniya tare da Salihu Adamu Usman. DW Labarun duniya. Rasha ta saki wani tsohon sojin Amurka bayan tattaunawar Trump da Putin. Jami'an tsaron Faransa sun bankaɗo gungun masu safarar ƙwayoyi zuwa gidan yari. Taliban ta haramta wa 'yan mata sama da miliyan 2 zuwa makaranta. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, karfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci. Nasiru Sani. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa wani harin dakarun sojin Najeriya ya tarwatsa 'yan bindiga a kan hanyarsa ta zuwa Kebbi daga jihar Zamfara, Najeriya. Sannan kasuwar Rasha ta buɗe a yayin da take faɗaɗa ayyukan samar da kayayyakin abinci ga nahiyar Afirka. Wata mummunan girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta rusa gine-gine da wato haddasa hasarar dukiyoyi da kuma kashe mutane da dama a birnin Colombia. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka samu a daidai wannan lokaci. Nasiru Sani. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa wani harin dakarun sojin Najeriya ya tarwatsa 'yan bindiga akan hanyar ta zuwa Kebbi daga jihar Zamfara. Sannan masu masana'antu a nahiyar Afirka sun bayyana farin cikinsu da matsayin 'yan majalisun Amurka na farfado da shirin kasuwanci da ake yi wa lakabi da agowa. Sannan wata mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta rusa gine-gine da kashe mutane da dama da kuma hasarar dukiyoyi a ƙasar Colombia. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. Ƙungiyar tarayyar Turai ta masanta zargin kin karɓar gayyatar hukumar zaben Najeriya na sanya idanu a zaɓe mai zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe ma'aikatan agaji 36 cikin wannan shekara kadai a Sudan ta Kudu. Wasu bayanan kwakwaf sun nuna yadda aka ɓoye shugaban Amurka Donald Trump cikin motar jigilar abinci don tsoron harin Iran. To madalla yanzu ga labarin bi da bi. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu inda za mu fara da kawo muku labaru.
sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Amma yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Ƙasar Sin ta fitar da hukunci na wucin gadi kan batun jibge gyaɗar pecan na Mexico da Amurka a ƙasar. An ƙaddamar da tsarin biyan kuɗi na kuɗin ƙasar Sin a ƙasar Namibia. Sannan za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da ci gaba da samun gagarumar nasara wajen murƙushe 'yan ta'adda a shiyar arewa maso gabas. Muna tare ne da tashar CRI